Kallo kyau a inda yake ba dama ka tsofanta Suna cirinin Allah da kakalla ya canza ta Kar da kace akwai mai kyau sai mu gano ka kai wauta Kyakkyawa guda ɗaya ne Muhammad Rasulullah Ashiga da lafiya a dawo da lafiya zauna daidai bai sifa daidai bai komi daidai bai gida daidai a lafiya bai kasar sama annabi kuma bai kaulashi bai sitari bai alfazari bai busari bai dabari Allah is a rara, they didn't
aba mai zaki sai ka farko falal mai wuri ko mai abokai da taru haka sai Allah baya mako bayya koru Channel